Idan ana maganan kuɗi, ba mai ja da Alhaji Dambu. Shi Alhaji mutumin mutane ne, yana da zuciya mai kyau, babu ruwan shi da dagan kai ko ya nuna ya fi wane da wane kuɗi. Amma kun ga matan Alhaji Kubura? Ba ta so yanda yake taimakon mutane, ga dagan kai, ga wulakanci, ba ta da ko fara'a. In dai har Kubura ta haɗu da talaka, sai dai ta taka ta wuce ko a jikinta. Wata rana sai ga Kubura ta yi latti tana sauri ta tafi gida, ta shiga mota tana nan tana fesa gudu. Kamin ta san me ke faruwa, ta buga wata ‘yar ƙaramar yarinya da take talle a hanya. Nan da nan sai ga mutane suka taru. Ita Kubura maiko ta ba mutane haƙuri, ta taimaka ma yarinyan ta kai su asibiti, sai ta ce ita ba laifinta ba ce. Ai wannan yarinyan ita ta shiga kan hanya, yarinyan ba ta kallo ne, ba ta da ido ne? Sai ta ce matsalanta da talakoki kenan, ba za su ga laifinsu ba, abu kaɗan ya faru sai su ce mai kuɗi ke da laifi, amma bari ta gaya masu, idan duk wani a cikinsu ya ce zai gwada da ita, za ta kai su wurin ‘yan sanda kuma za a kukkulle su. Ta ƙara faɗa masu cewa sun san ita wace ce? Bayan ta gama takamanta sai ta shiga mota ta jawo ta wuce. Mutanen da suke wurin suka lallaba aka kai yarinyan gida. Kakan yarinyan Mayya ce, kowa a ƙauyen an santa, tana yin tsafi ba kaɗan ba. Mutane da yawa ma suna tsoro abu ya haɗa su da ‘yan gidan su kakan nan. Abin da ake ta ƙoƙari a bayyana ma Kubura kenan, amma ba ta tsaya ta saurare su ba. Abin da ya faru ya ƙone ma kaka zuciya, ta ji haushi sosai, sai ta ce sai dai ba ita ba, ko kuma sai dai ta mutu, amma duk wanda ya siya motan nan, gari na waye in ya tashi ko ta tashi, sun duba kansu a madubi ba za su gane kansu ba. Hakan nan kaka ta yi ma wanda ya siya motan nan la'ana. A ranar Kubura ta dawo gida, kaman ba abin da ya faru, ko Alhaji ba ta faɗa mishi ba, ta shiga ta ci gaba da yin aikatanta. Washe gari an yi bacci an tashi sai gashi nan Alhaji ya tsaya a gaban madubi bai gane kanshi kuma ba. Ya ƙwala ihu, mutane aka taru aka shigo. Me za a gani? Jikin Alhaji ya zama kamar na kwaɗo, ga marurai ko ina. Idan ka taɓa ma sai ka ga jikin na ɗan yauki-yauki. Aiko a ranan Alhaji da ‘yan gidan shi ba su huta ba. An shiga nan an shiga can ana neman magani da taimako. Likitocin asibiti sun ce ba su taɓa ganin irin cutan nan ba. Aka ce sai dai Alhaji su shirya su tafi ƙasan waje, kilan ta hanyar nan za a samo mafita. Abin mamaki duk da kuɗin Alhaji, duk manyan likitocin da aka sani a garin har ƙasan waje su ma sun gagara da irin cutan nan. Da likitoci sun gagara, sai Alhaji suka dawo kan masu magani da malamai. Duk da hakan ma, ana ta ƙoƙari duk ba a samu mafita ba. Da duk matakin da suka ɗauka bai yiwu ba, dole Alhaji ya haƙura ya zauna da sabon sifan shi. Mutane da yawa sun guji Alhaji, baya iya shigan cikin mutane, ko matansa Kubura tana kyaman shi. Watanni sun wuce jikin Alhaji babu sauki, jikin ma na ƙara lallacewa ne. Matansa ma ta kwashe kayanta tana zama a wani ɗaki daban. Sai mai shara a gidan su Alhaji ta tausaya mishi ta ce mishi gaskiya dole su nema mafita, ba ta farin ciki yanda take ganin shi haka. Akwai wata malama da ta sani, za ta yi ƙoƙari ta kawo ta su ga ko za su iya taimaka ma Alhaji. Malaman na ganin Alhaji sai ta ce ai wannan na san la'ana aka masa, kuma la'anan nan ba za ta bar shi ba, ta hanya ɗaya ne kawai za a iya samun mafita a abin nan. Sai ta ce na farko dole a yi bincike, amma ita yanda ta gani matan shi Kubura ta taka wani, dole ta je ta nema gafara. Na biyu,
Dole Alhaji ya samo wanda za ta yadda ta aure shi saboda ƙaunar da take masa ba saboda kuɗin da yake da shi ba. Idan an yafe ma Kubura sai shi ya ƙara mata na ƙauna, ta hanyar nan ne zai samu sauƙi. Alhaji ya yi magana da abokin shi. Abokin shi ya ce zai taimaka, zai ba shi ‘yar shi ya aura, amma abu ɗaya yake nema gare shi. Yana so Alhaji ya raba ya ba shi 50% shares ɗin kamfaninsa. Wannan ƙaramin abu ne wurin Alhaji, in dai ta kan lafiyansa ne, zai je ko'ina zai yi duk abin da aka ce ya yi. Shi dai ya ga ya zama mutum yanda ya saba. In har ya ƙi ya aure ‘yar abokinsa, wace mace ma za ta kalle shi? Tunanin Alhaji kenan. Nan da sati 2, Alhaji ya ƙara mata, ya aure Fatima ‘yar abokinsa. Amma matsalan ita ce, Fatima ba ta ƙaunar Alhaji, tana ma kyaman shi ne. Tun an ɗaura auren, Fatima ta ƙi ta shiga ɗakin da Alhaji yake. Gaisuwa kawai ke haɗa ta da Alhaji. Alhaji ya gaji da wannan halin, ya yi ma abokin shi magana cewa ga abin da ‘yar shi ke yi, kuma ya san an ce ya yi auren soyayya saboda ya samu lafiyan jikin shi. Abokin Alhaji ya ce mashi gaskiya shi a wannan lokacin ba zai iya sa ta dole ta so shi ba, in ya ga ba zai iya ba ya ba ta saki ta tafi. Abokin Alhaji da shike ya riga ya samu abin da yake so a wurin Alhaji, a wannan lokacin duk abin da zai faru bai dame shi ba. Da jikin Alhaji ya yi tsanani, Kubura da Fatima duk sun guje shi, ba sa zuwa ɗakin shi su ganya yake. Mai sharan nan ita ce kullum ta zo ta share mishi wuri, ta yi mishi girki, wani sa'i ta taimake shi ta ba shi abinci ya ci. Yanwanin shi da duka wanda sun saba harka da shi duk kowa ya guje shi. Malaman nan ta ce ma Alhaji in bai ɗauki mataki ba, ba zai kai wata ɗaya ba, za a rasa shi. Ana cikin wannan ma, Kubura da Fatima suka ce ma Alhaji su kawai ya ba su saki su tafi. A yamman wata rana, da mai sharan ta shigo ɗakin Alhaji, ta gan yanda ya zauna, kamar duniyan za ta ƙare a kan shi. Sai ta ce mishi, Alhaji, kar ka damu, ni yanzu haka ina so in taimake ka. Na yadda zan aure ka. Allah ma ya ga zuciyata. Ina kaunanka Alhaji, kuma na san wannan abin da ya same ka. Idan Allah ya yarda za ka warke Alhaji. Alhaji ya yi mamaki sosai, har a kalle shi a ce ana son shi a yanda yake haka. Matan Alhaji sun yi ma mai shara dariya. Iyayen mai shara sun ce babu ruwansu da maganar auren nan, kowa ya cire hannunsa. Ita dai ta ce sai Alhaji. Hakan nan Alhaji ya shirya, nan da sati ɗaya aka ɗaura musu aure. Bayan daren farkonsu na aure, sifar Alhaji ya canza, ya dawo fuskan shi a yanda aka san shi kamin abin nan ya faru da shi. Gari bai gama waye ba, amma magana ta bazu a gari cewa Alhaji ya samu sauki. Ana karfe 8 na safe, mutane an cika gidan Alhaji an zo gaishe shi. Daga wanda sun zo gani ma idansu, sai wanda da sun guje shi sun zo su bada hakuri. Sai ga Kubura da Fatima a gwiwansu suna rokan Alhaji ya gafarta masu, cewa ba za su sake barin shi ba ko da me zai faru. Za su tsaya da shi a matsayin matan shi. Amma Alhaji ya riga ya shirya masu saki. Ya ce dukansu su kwashe kayansu su bar mashi gida, kuma ya riga ya bada doka bai so ya sake ganin waninsu ko danginsu. Duk dai abin da ya shafe su babu ruwan shi a ciki. Alhaji ya yanke zumunci da duk abokanan shi da 'yan uwan shi da basu kula da shi lokacin rashin lafiyan shi ba. Shi da mai shara suka yi zaman su a cikin daɗi da lafiya.
La'anan ya dawo kan Kubura da shike ta ki ta je ta roka gafara wurin kaka. Fatima kuma ta koma wurin babanta, amma babu wanda ya zo neman hannunta a aure da shike an san halin babanta. An ji mugun abin da ya yi ma Alhaji a matsayin abokin shi a lokacin rashin lafiyansa. A rayuwan nan, lokacin da abu zai same ka, abu mara kyau, a lokacin ne za ka san wa'inda asali suna kaunanka ko wa'inda tun da suna nan da kai saboda abin da suke samu a wurinka. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku yi kokari ku yi commenting, ku yi liking, ku kunna notification bell ɗinku idan sabon labari ta sauko ku samu daman ji. Wa'inda ba su yi subscribing ba, ku yi kokari ku danna min subscribe. Wa'inda tunda subscribers ina ne, ina so ku san ina kaunanku. Na gode sosai. Thank you. Bye.